Bayan tsawon dogon lokaci ana jira, daga ƙarshe dai yanzu a cimma yarjejeniya tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da RB Leipzig domin ɗaukar ɗan wasa Yan Diomandé. Yanzu ta tabbata ɗan wasa Yan Diomandé zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid confirm. A cewar rahoton The Athletic, komai ya riga ya kammala yanzu. An cimma yarjejeniya tsakanin ƙungiyoyin guda biyu, inda yanzu haka an cimma yarjejeniya ne akan kuɗi da ya kai euro miliyan 125 akan ɗan wasan. Wannan kuɗin confirm ne. Sannan abu na gaba shine batun ƙarin kuɗaɗe wanda ake cewa add-ons. Wannan ya danganta da irin sharuɗan da aka cimma tsakanin ƙungiyoyin guda biyu dangane da kuɗin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta ƙara. Amma kamar yadda rahoton The Athletic ɗin ya bayyana, Real Madrid za ta ƙara kuɗi da ya kai euro miliyan 15, wanda idan an haɗa jimillar zai iya kaiwa euro miliyan 140 wajen cinikin ɗaukar ɗan wasa Yan Diomandé. Kuma a cewar rahoton, yanzu haka RB Leipzig ta ba wa ɗan wasan umarni cewa ya tafi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ya je gwajin lafiya domin tabbatar da shi a matsayin sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Los Blancos. Idan wannan kuɗin ya tabbata ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta lale ta bada su, hakan ya sa ɗan wasan zai shiga cikin kundin tarihi a matsayin ɗan wasa mafi tsada daga ƙasar Cote d'Ivoire a duniya a ƙwallon ƙafa. Haka zai zama ɗan wasan nahiyar Afirka mafi tsada a tarihin ƙwallon ƙafa. Zai zama ɗan wasa na gaba-gaba, ɗan wasa na 3 zuwa na 4 a matsayin ɗan wasa mafi tsada a tarihin ƙwallon ƙafa ma baki ɗaya a duniya. Irin bayan su ɗan wasa Neymar da irin su ɗan wasa Coutinho da irin su ɗan wasa Alexander Isak, wannan kuɗaɗen su suka kai 150 zuwa wani abu makamancin wannan. Yanzu dai ɗan wasa Yan Diomandé ya tabbata ɗan wasa zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Daman ko a baya abubuwan da suka kawo tsaiko ba wai yarjejeniya bane ba a kammala cimma ba tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da RB Leipzig, face batu ne na lauyoyi ko kuma in ce wakilai. Wakilan suna kowanne yana ikirarin shi yake da haƙƙi akan wakilcin ɗan wasa Yan Diomandé. Kamar yadda a bidiyon da muka gabatar mun faɗi waɗanne kamfanonin wanda suke da alhakin wakilci na wannan ɗan wasan. Akwai Rock Nation ƙarƙashin jagoranci, ko kuma ce Rock Nation wadda Jay-Z ne yake jagorantar wannan, wadda take cinikai da 'yan wasa, musamman ma tana da wakilci da ɗan wasa irin su Endrick, irin su ɗan wasa Vinicius Junior, sai kuma ɗan wasa Yan Diomandé, wanda a baya ɗan wasan Madrid Management ita ce take wakilcinsa, wanda Madrid Management a ƙarƙashin jagorancin Gradel, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Cote d'Ivoire, wanda shine kaftin ɗinsu. To shi ne suke takaddama tsakanin su guda biyu, sai dai kuma bayan shigowar lauyoyi da wakilai ana tattaunawa, wanda ya sa aka dakatar da cinikin 'yan kwanaki domin a warware wannan takaddama. To yanzu kwanakin sun shuɗe bayan da yau aka karkare wannan takaddama tsakanin wakilan guda biyu. Yanzu ya tabbata ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta amince da kuɗaɗen da za ta biya domin ɗaukar ɗan wasa Yan Diomandé a wannan kakar wasa mai zuwa, ko kuma in ce 'yan kwanaki da suka rage za mu shiga kakar wasa. Ba komai za mu gani ba face za mu ga ɗan wasa, matashin ɗan wasa Yan Diomandé a rigar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Za mu iya cewa matsalar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid daga ɓangaren lamba 7 ta kau a wannan karin, idan har a wannan ɓangaren za a yi amfani da ɗan wasan. Sai dai ɗan wasan kuma goge wanda yake da ita ta sa a kowane ɓangare zai iya buga ƙwallo, zai iya bugawa a ɓangaren lamba 11, zai iya bugawa a ɓangaren lamba 7, zai iya bugawa a matsayin ɗan wasan gaba. Kowane gurbi ɗan wasan utility player ne zai iya bugawa idan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana buƙatar sa. Kuma wannan ɗan wasan saboda cinikayyar nan da aka yi a tsohuwar ƙungiyarsa ta Leganes da ke ƙasar Spaniya, za ta amfana da kaso 5 na wannan kuɗaɗen da za a ba wa RB Leipzig, saboda a yarjejeniyar da aka yi na siyan ɗan wasan wanda RB Leipzig ɗin ta yi daga ƙungiyar ta Leganes, yasa ta amince cewa za ta ba da kaso 5 idan ta sake siyar da ɗan wasan da kuɗaɗen da ta samu zuwa ga ƙungiyar ta Leganes. Yanzu Leganes ita ma za ta amfana confirm a cikin wannan cinikayyar da aka yi. Confirm Yan Diomandé ya zama ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Shin ya kuke kallon zuwan Yan Diomandé ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, yadda za a tunkari kakar wasa da za mu shiga?